ɗan so ne, ɗan so ne, ɗan so ne, ɗan so ne. Ɗan so ne, ɗan so ne. Baya ji, baya gani, baya kallon manya da mutunci. Ɗan so ne, ɗan so ne, ɗan so ne. Assalamu alaikum al'ummar musulmai. A yau mun zo muku da sakon jan hankali. Domin samun lahira. Da zarar ka tashi zaka bude datar wayarka domin ganin sakonnin duniya. Amma sallar asuba cikin jami'i ta gagare ka. Mu koma ga Allah. Kana iya minti 90 domin kallon Amma ball. sallar farilla ta gagare ka cikin jami'i domin kallon ball. Koma ga Allah. Kana iya haddace handa awu dan ganin ka ci jarabawar duniya. Amma baka iya haddace sura ɗaya ta Alƙur'ani don guzurin lahirar Mu ka. koma ga Allah. Kana da halin kyautar mota don neman suna. Amma baka da hannun kyautata wa gajiyayyu da marayu don neman lahirar ka. Mu koma ga Allah. Kana da lokacin musu. Amma baka da lokacin yi wa annabi salati. Kana da kuɗin siyan mota da sutura ta alfarma. Amma siyan tsintsiya guda ɗaya ta sharar ɗakin Allah ta gagare Mu ka. koma ga Allah. Kana da lokacin karanta jarida. Amma baka da lokacin karanta maganar mahalicci. Kana iya kuka don asarar abin duniya. Amma tuna azabar kabari ya gagare ka. Kana da lokacin kallon season film. Amma baka da lokacin sada zumunci dan neman haye siradi a ranar lahira. Kana da lokacin zuwa ko ina don neman abin duniya. Amma neman ilimin sanin mahalicin ka ya gagare ka. Yar uwa dan uwa, dan Allah ku tura wannan sako domin yan uwa musulmai su ma su amfana. Wannan sako ne daga kamfanin BYF Production da ke karamar hukumar Wudil, jihar Kano. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الكريم. Jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai abin da ta rama nan shine ba dan komai ba sai dan saboda kai. To malam Lima, ni dai ban an ce a kaina za a zauna amma dai ban san akan menene ba. Kawai dai yanzu zan tsaya je akan me aka kira ni. Rana ce daya akan dan wajenka. Me masu nasa dan abin nan So kenan dan so. To kai kuma na kira ka ne saboda ka zama shaida Allah ya taimake ku kan wannan magana. Ba matsala. Saboda an ce kullun nafsin za'ikatul maut. haka ba zai yi mu muna manya a gari su wannan yaro da mu san asalinsa ba izo ya kama mana abin da bai kamata ba a gari. Wannan gaskiya ne. Kaga ko da shirye zai iya halinsa. Wannan gaskiya ne. Yau saboda haka na kira ku domin a zauna a sayan da za a yi da wannan yaro. Don mu za mu yi da wannan abin da yake hana ba. Kuma kaga dai kai ne mahaifinsa. Kuma dai da abin da ke faruwa a garin nan na wannan yaro ka sani. Duk abin da ya faru kuma kaza ne ma. Saboda kai ne mahaifinsa. Kuma kaga ya kamata ka mai masa fada kan dukkan abin da yake yi. Allah taimaki Liman. Ban katsi numfashinka ba. To a ba da ma. Ka duba dai irin kuɗin da Allah yi min a garin nan. Haka ne. Kowa ya sani da kuɗi a garin nan. Yaron nan na ɗauki ɗawainiyarsa karatunsa. Komai nasa ba abin da ba ne masa. Gaskiya ne. Amma yanzu a ce yaron nan riga ɗaya mayan cewa wai shi ɗan su. Ya yake so in yi da rayuwata? Babansa ne da zai mutu ya bar min nasiha in kula da yaron nan. Na ɗauke shi tamkar ɗan da na haifa a ciki na. Amma gashi sai tila min ƙasa yake a ido. Duk inda na ji ana cewa wani bana kula da shi gashi ina da kuɗi ba abin da ban masa ba. Amma ya ƙi da su ya yake so. Don haka ni na zare shi ma daga cikin iyali na. Ba ni ba shi. Kawai ni na ma sallame shi daga gida na je na baro duniya. Ai oke ko ai ba ka ce ba tunda ka san dai wannan da a hannun ka yake kuma kai aka mutu aka bar shi. Mahaifinsa da zai mutu kai danka amanarsa. Duk abin da zai yi kamata ya ce kana sai ya san kana biya bakin bukatar to amma bai kamata a ce ka ce ba ruwanka ba saboda su yancan kawunan nasu ka gari ba ya kai ne kawunsa ba amma shi ma ba sai amma fa sai ta yi mutuwa kai bar wasiya ka rike mai dan saboda asan zaka iya kuma yanzu wannan magana da ka faɗa ka ce ka cire hannunsa akan idan mutanen gari suka ji kana faɗa za su ce ai dan ba ka kai fishi ba saboda haka a garin nan ana kallon ka da mutunci kuma kai ban mutunci bai kamata ka watsar da shi ba hannun ka ba ta ba aiki duk da haka yake kai ba saboda haka a sayin da za a yi dai a daidaita wannan magana Amma yanzu Allah ya taimaki Liman. Ka duba yaron nan fa. Jiya fa girki na sa aka yi min mai rai da lafiya fa. Ina cinye ta wata yarinya wai ta ma budurwarsa ce kawai ya zo ya fatali da wannan abincin nawa. Ina ji ina gani abincin nan awaki suka dinga dumurmusu akan abincin nan. To yaron nan ya juyo ya kalle ni ma
bai juya kalle ni ba kuma yanzu yaron nan a ce shine abu dan da zan rike a guri na ai irin wannan ai ba zai yi ba irin wannan yaran addu'a ke masu dashi yanzu idan ka ce ka ci da hannunsa kanka kada lalacewa zai amma idan kana addu'a kana roƙon Allah Allah shi da shi sai ga Allah shi da shi baka san me zai zama nan gaba ai ba irin wannan abu amma din liman duk abin da zai zama dai ya riga ya zama a gaba na fa ya taso yanzu mu diyaran nan gasar mana da su gasar da yawa dukkanin su kaga mu muna da su a gidana mutum da wani ka gani ban faɗi wannan magana ta cewa wai ba zan kula da su ba dai na fi su amma dai kamata ya ce ne naka ne mu ƴaƴan wasu ma muna kula da su ba iya ƴaƴan ba saboda haka addu'a za mu ci gaba da yi yanzu mun yi sallah masa addu'a Allah shi da shi amin Dan Madina, maimakon ga yar bebu da shif zan ga katon gardi. Ya ga katon nan da bai na haka. Wannan yanta ne. Yanta ne. Ya ba soka. Daga ina haka ya na gan ku haka kace da ku. Me kuka zo yi nan kuma? Mudin daga bai ga mun gayu ba ga nan ya kasa ɗan so kuma wannan dan Madina Makka ka haife shi a Madina. Stop. We are taking also to an empty Madina and premium tickets. Wannan yana son dan warke. Ya ban ga mota ta ku ba. Mota. Me mana? Ba. Ina yi bai turanci yanzu. When taking off joining premier. Finally ahead. Ba. Ke ba ka ji English ko? Kuma ni na gan ku haka kace wa ban faɗa muku. I don't know this no for English. I Only me. Dakikai mu ba dakikai bane ba. Mutum na yi mai larabci yanzu ba iya turanci ka iya ba kai kake murya gaban kowa ji. Sai da hajjan inda na tare. Ga ya Allah larabci ba. Ai ma fi miskila. Kaifa anta ma takin Ka koma turanci. Amsa da wannan kadan. Ka sani mun yi To all. Yes, tambaya on Kuma kai ban tambaye ka. Na zo na ta zan ganku da mota ko ganku da na kuma wani ana taba na ganku kuna tawo mutane ƙaryar iska. Wannan ƙaryar banza ce na. Ya ban ganku da mota ban ganku da kuma za ku ce za ku zo kun kan wata. Ku duna su waye ne ku. Kun zo wannan abin da kuke menene wannan din? Wannan shashanci. Stop. We are taking also to an empty Madina and premium tickets. We are 8 a.m. Cut off safe. Oh, mutumina? Yamma dan masa burokin mana? Da kiki na ne da mai dan yare ya. So, iso zuciya ne kasan maki ne. Allah ya tabbata Soyayya. Bai da turanci. And the song I'm working the only thing we doing say. Soyayya da ce ne. Basuraman. Kaso aso kane soyayya. Mu je gidan warwa na ma alkawari ba zan kare da abubuwan gidan nan ba mutum na samu mota. Kayi gida, kayi mashin, kayi mota. Kuma idan mun auri kanwarka zuwa rabi mu ba da ita da komedi da ita. Allah ku tafi kuwa mutane. Wannan mutumin kaftin. Dan ka gani a mota. Tafi kuwa mutane. Za mu siya mota abokin mutumina da ya samu kuɗi a siya mota. Wannan makon Ya ga wannan yayanta nan ɗan son zuciya ne. Ya san lissafi na idan na kashe Allah idan ci gado ba shi ya haife ni ba dan kawun sa ne ni ba zan ci gado kuma kaga ba shi da ɗa matar sa za ta cinye komai amma da ne wani lissafi mu je mu haɗo shegu mu zo a fitar sabon kowa ta fashi za mu yi wa Allah Wallahi dama mun dan taking on taking. mutumina ba na cewa a Madina ka haife ka ban yadda bai turanci kawai kake baka taba larabci ba yi min kaɗan na larabci ba yi min kaɗan Rahuza, Arayati, my TV Skilla, and to all etiquettes. Larabci, izin ka nawa izina uku daƙiƙi a hanyar turanci alhamdu nake
na iya turanci na iya bakara. Mu yi cafke da safe zan kira ka. Ka bi ƙauyen ku zan bi ƙauyen mu da safe kawai za mu yi kolin. To ba damuwa amma that's mota fa. No problem. It's okay. Now I'm going to tomorrow. Now for every time. And it's okay. I'm going to contribution. It's Nigeria very. Da push mata. Gemu. Allah ya fara gemu. Zan haure katangar gidanku. A'a. Da Allah. Allah a wai kanwa ka zo gidanmu ta ce min tana son ka. Baka ce mata dan iska bane. Ta ce mata kirke ta ki fara ba ta aure ka ba. Ka ce mata dan iska ne. Ta ce mata ba ta aure ka ba. Ta ce dan iska ne. Mi iskanci tare kuma da kai kuma ka zo nemi kanwa na baka. Baka isa bai. Era sabi. Ga amsar tambaya. Ga amsar tambaya, ina masu neman kayan ruwa da kayan ƙawata banɗakunan kuma ana kayan plumbing to nesa ta zo kusa. Mun tanadi kayayyaki domin faranta wa kwastomomin masu siyan ɗaɗɗai ko sari. Muna nan akan titin Borno State opposite Pentel Plaza. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka 070 38 48 601 ko kuma 091 30 34 39 30. Mun gode, muna maraba da zuwan kwastomominmu don ƙawata banɗakunanku da kuma yawaitar ruwa a gidajenku. An Hausawa suna cewa ruwa tushen tsafta. Zana sanar miki amsar tambaya a cikin zuci babu kowa sai ki ɗaya. Zana sanar maka amsar tambaya a cikin zuci babu Allah taimaki liman. Me zai hana in kawo ma yaron nan dan so ya wata biyu a hannunka? Wa ko Allah bai sa ya gyaru? Ni? Ai ta shar basilla. Kana gani fa yaron nan fa kwanaki fa. Awaki na da na siyo kusan awaki na garfe biyu nake da su. Da ta magajiya nan mata ta wuce na wuri anan nan daga siyo. To wallahi kayarin nan da shi abokin sa dan Madina. Wai sun fita bayan gari kiyo. Awakin na sai ji ne an ce wai ai an ga dan su a kasuwa. Subhanallahi. Kai ma abin da ya faru kenan ma liman. Yanzu dan so abin nasa har ya kai ya ma bar kaina kenan ya koma kan liman. Ai na ga ma yaron nan da sai da addu'a. To yanzu liman mafita ta zarke so in kawo gare ka, yanzu ya kake ganin za a yi da yaron nan? Kai yanzu yanda za a yi shi ne a je mu masallaci shin da matsayin da ne ba garin nan ko ina an sani. Mu je kowane masallaci idan kai sallar azhar asar magriba kana mai addu'a Allah shi ke shi. Kawai shine mafita yanzu. To malam liman ka riga ka kare magana tunda ka ambaci Allah a ciki. Wani abin da ya fi karfin ka in dai ka gaya wa Allah. Allah ya da wannan magana ta kare. Yanzu sai mu fara da addu'a daga nan kafin a je ragowar. Sai malam Usman baka da cewa wato Allah ya kara masa rai malima. Wannan zantukan da kuka na ji su kuma ba abin da nake sa da dan so sai dai in ce Allah ya ba shi lafiya. Dan yaro ne kamar da zamu ga kun ba yaro a ce irin wannan ni kaina akwai abin mamaki. Amma ba kuma imani in dai addu'a ana addu'a Allah zai kama da shi a cikin malima sai a ci gaba sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Allah shirya. Zo mana. Kun samu ruwan sha gidan nan. Allah hamar. Kai, sai yaro shi kadai ya biya da mutanen garin nan. Shi kadai ya sama gaba. Komai ya lalace a garin nan. Mu a gona ba mu tsira ba, kajin ba mu tsira ba, awakin ma ba mu tsira ba. Haba. Wannan yaro kai. Wadda rage wani Allah na. Ni izu 60 ni ababa kai yanzu a tunanin ka izu 60 za ta zauna a kaina. Ai da zuwa fati ne kula mace ko kwaila ce zuwa yan masu awara
masu dankali in ci mugun in gudu ai na fada kashi ana maka ce yanzu su ta kwakwalwan nan. That is no. Dan so kaɗan daga cikin na sati mai zuwa.